Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallonmu da sauraronmu maza da mata na fili da na ɓoye. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan mun dawo hutun maulidi lafiya. Insha Allahu a yau za mu gabatar muku da wani sirrin bismillah na mallaka. Kamar yadda kuka sani bismillah wani babban sunan Allah ne mai muhimmanci. Ana rubuta ta ƙafa bakwai tsawon kwana bakwai domin neman mallaka wanda ake so a mallaka. Idan an rubuta ta ƙafa bakwai ana sha kullum da daddare yayin da mutum ya gama komai sai ya kira sunan wanda zai mallaka bismillahi wane bismillahi wane har sau bakwai. Insha Allahu mutum zai sami dacewa ta yadda zai yi mamaki. Sannan kuma wata mallaka ana rubuta maliki yawmiddini. Idan kika rubuta maliki yawmiddini sai ki samu duk wannan mi'ara da mimun sai ki buɗa su ki sa sunan wanda ake so a mallaka. Ana rubuta ta ne ƙafa uku tal. Idan aka rubuta ta ƙafa uku tal sai a samu ukurul khairi sannan kuma a samu man kaɗanya. Wannan rubutun da aka wanke na maliki yawmiddini ba sha ake ba. Abinda za a yi da shi idan kika narka wannan man kaɗanya sai ki zuba rubutun nan a ciki sai kuma ki samu wannan ukurul khairi sai ki zuba shi ma a ciki. Shi wannan ana amfani da shi ne idan mace za ta yi kwanciya aure da mijinta sai ta yi matsi da shi a gabanta ta shafa shi. Insha Allahu za ki mamaki yadda za ki mallake mijinki sai yadda kika yi da shi. Sannan akwai wanda ake samu kitson damo shi ma ana haɗa shi da ukurul khairi ana matse da shi domin samun mallakan miji shi ma idan za a yi kwanciya aure. Sannan kuma akwai wanda ake samu shi ma kitse na raƙumi da sai a haɗa shi a soya shi da man shanu da magarya. Shi ma ana yin matsi da su sai a haɗa su da ukurul khairi. Wannan kaɗan daga cikin irin manya-manyan abubuwan da muke turo muku na mallaka kuma muke gabatar muku da shi. Insha Allahu za ku yi mamaki akan wannan mallakar da kuka yi wannan. Kamar yadda yanzu dai kuke gani ga bismillah na an rubuta ta an buɗe minjaye da mi'ara. To idan kika tashi yin amfani da wannan na wanda muka sa muku hoton nan haka za ki rubuta ki sa sunansa tsawon kwana bakwai. Insha Allahu za ki bugo ki mana godiya. Wannan mun ba ku ne sannan akwai wanda ake rubuta alif lam mim zuwa muttaqina hudallil muttaqin kenan. Shi ma za ki buɗe duk minjaye da kuma mi'ara ɗin za ki rubuta shi ƙafa 49 tsawon kwana uku. Mun gode mu haɗu a WhatsApp. Salam.